mun tafi ran zuwa baba kan dojin hawa dan kano uban abba na yan uwa uban abba zama dai sai zola sun fara tsugum tsugum baba abba zama dai yanda ka gansu tsugum tsugum baba kan dojin hawa dai ya ci zaban shiru kudu uban abba zama kudi ku an yi musu bulin bulin baba kan dojin hawa dai kano uban abba hawa bi uban abba zama dai baba gogo ta bani dubu biyu baba kan dojin hawa dai kamar tana da gandu da cikin biyu murtala uban abba zama dare uban abba na kurkusa uban abba zama dare dan karan zula ya sha kasa uban abba zama dare kana na umar malami uban abba zama dare biji sabashi ya lissafi mai timi uban abba zama dare ajin bukari ya ce mu yi gangami uban abba zama dare mu kana uban abba zama dare uban abba zama dare ya ci zaban shira ko kyara uban abba zama daram uban abba zama daram uban abba zama daram baba gandu da zama daram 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 ayya zama daram dam dam mai gidan mu gar karfe na gwangu ka rushe shirin su tsula gayyar tantal bace ki zauna dam mai gidan mu gar karfe na gwangu ka rushe shirin su tsula gayyar tantal bace zauna dam mai gidan mu baba kan duje ila rabb ke tare da shi rundunar rabb ma sada ba kwacin mata ba uban abba zama daram mun kore su kabarai kado sai dan duje a gida ta shiga dimuwa wasu sun so halaka mu Allah ya binyata su mun zama geran farau farau jura wuya da rinsi wanda ko ba su so Kano baban abba ne dai wasu sun so halaka mu Allah ya firgita su mun zama geran farau farau jura wuya da rinsi wanda ko ba su so Kano baban abba ne kuma gando ta kawo rinsi mai yawa ka zama bangon da ke a ture ka ki turuwa zaki sarkin dawa ka zama shagon da ma aka dashi a kokawa zaki dai an gama gonda kai ke sama sun ja ka ja sun bar ka kai sama kulfi kowa
firgita su kun zama gerin farau farau jura wuya da rinsi amma ko ba su so kana babban abba ne sun gama shewar dila a karshe sun yi sanyi goyo baya cubantika sai da majanyi suna ta baza propaganda dan hargitsa bayi asiri ya joni gashi yau an fasa koyi baba gando jama da fa ka bar su da papa su sun kaga kanfa gayyar dan malfa uban abba jahar kanan mu kai za kai mai mai ku ci zancan gaskiya da ba na dawawa da rudu suka bi ka baba ba da yaki ba da siwa suka bi ka baba ba da mutunci ba masallatai ka gina su bai sai hutawa bari dai da baki ba zai wuce an kakawa ga gando jannan mai adalcin nan gandin aikin nan kara gando ja kowa nan ka ko a irga mun yarda goma ta girma tara baba rabbu ne ba tanka gomna ka ga gari yan adawa duk sun hakura gando ja kowa nan ka kadimul islam gomna rabbi yayi masu jira baba rabbu ne ba tanka ga muna albarkar ka baba ka wuce bazara gando ja kowa nan ka kukana wa gana mu mai san manzan mu da mutunta iyayen mu karama matan mu da jin kan yara baba yayi aiki domin mu in al'amina afanda daga baitika na uban afa zauna dan mai gidan mu kugar karfe na gwa ka ru shashirin su so la gayyar tantal bace wallahi zuru ba ta cin zuru su zare idan ta zauna dan mai gidan mu da bambancin gargiya da ƙarya mun samu data kugar karfe na gwa ke tauran kan jira hannu mai tama da ramdam dam mai gidan mu gar karfe na gwam karu shashirin su so la gayyar tantal bace ce ko ai ce da mu kule mun ce mai cas mai kaza